Hotunan aure da ƙanƙanuwar yarinya ya jawo cece-kuce a kafafen yanar gizo. A safiyar yau wasu hotuna na wata 'yar yarinya da ba za ta fi shekara 12 ba, da wani matashi da akalla zai kai 27 zuwa 30. Ya fara karaɗe kafafen sada zumunta, inda aka gansu cikin salon hotunan kafin aure da ake cewa pre-wedding picture a turanci. Da alama dai suna dab da angwancewa. Hakan ya jawo cece-kuce da saɓanin ra'ayoyi. Sai dai mafiya akasari suna yi farar dabara ne irin na iyayen da suka aurar da su tuna wannan mataki, duba da yadda zamani ya gurɓace. Amma wasu na ganin kamar an ƙwari yarinyar, inda suke bayyana nasa ra'ayin da cewa wannan aure bai kamata ba sam. Wasu daga cikin masu bayyana ra'ayinsu da muka samu tattaro muku sun haɗa da Salma Idris mai murjani ta fara da cewa da zina wuri gara auren wuri. A ganina wannan ba abin magana bane ko cewa bai dace ba. A ra'ayina hakan yayi min daidai. Duk mace koyaya take sunanta mace. Kamar yadda kwanaki na ga wani mara imani dan shekara 30 yayi wa jaririya mai kimanin watanni 3 a duniya fyaɗe, kuma a hakan ya biya bukatarsa. Don haka ban ga laifi ko abin magana da tashin hankali akan wannan saurayi da ya auri karamar yarinya, wadda hakan ma ta fi shekara 12 a duniya. Ni dai abin da zan ce Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya mai dorewa. Khadija S Umar kuwa cewa ta yi, wallahi ko ku fito ku yi magana akan fyaɗen da ake wa yara ƙanana. Kun hana mu aurar da su da wuri, mun bar su kai shekaru 18 din da kuka saka doka. An bi su an musu fyaɗe a ƙananan shekaru, kun yi kuma shiru. Ko ku yanke doka mai tsauri akan masu yin fyaɗen ko mai ta aurar da su suna da ƙananan shekaru. Damin addinin mu bai haramta mana ba, kuma mu ga mara kunyar da zai haramta mana. Wallahi da a ce ga yarka can an mata fyaɗe, gara a ce ga ta can a ɗakin mijinta tana da ƙananan shekaru. Ko da shike ba mu samu wanda ya wallafa ta musamman don tsokar wannan aure ba, amma ga kaɗan ga waɗanda suka soki auren ta sashen tsokaci. Fatima Ibrahim Haruna cewa dai wannan ba daidai bane. Me ya shekara 12 ta sani game da zaman aure? Fi sabilillahi. Wannan ai cin zarafin ƙananan yara ne da bashi da bambanci da fyaɗe. Me zai hana ba za ta je makaranta ba? Malama mai posting, kar ma ki kawo shashanci. Kar ma ki haɗa irin wannan auren da fyaɗe, dan dukkan su abubuwa ne marasa kyau. Ba su da wata alaka da musulunci, tsantsan rashin basira ne. Allah ya wadai kawai. Shi ko Sani Jarumi Sabo cewa yi, to wallahi duk wanda ya wannan haɗin ya kuka da fushin Ubangiji. Wannan bashi da tushe a musulunci a wannan karnin da muke ciki. Idan kuma da akwai ku faɗa mana. Alal haƙiƙa alamomin balaga da suke bayyana a jikin ya mace babu ko guda ɗaya da zamu gani a zahiri. Wannan zalunci ne tsagwaran shi. Duk malamin addinin da ya wannan ta'asar to shi ma da nashi kwamashin. Shin ya kuke ganin wannan aure? Ya dace ku kuwa da zalunci a ciki kamar yadda wasu suke faɗa. Malaman gidan su ba mu haske.